kuma wannan shine hakikar abin da al'umma take a sa. Wa ana Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu awaitu ga sayyidina Abdullahi dan Amr dan Asiya la kare da gare shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Muhammadun nabiyul ummi maki Allah yana tahaddusi da neman banji tabaraka ta'ala yana cewa ni Muhammad annabi ne ta kama da wahayi annabi ne ta kama da wahayi ba annabi wanda bai iya karatu bai iya rubutu ai shine wanda arzikin sa ma duk wanda ya iya karatu ya iya rubutu din ya iya karatun da rubutu gaskiya daga shi ma yake Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai ma ya iya karatu da rubutu bane shi ya koyar da ma karatun da rubutun karatun da rubutu wannan shine nasin alqur'ani shine nasin sunna ingantacciya ta sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ga addu'a da sayyidina ibrahim wacce za mu zo a gaba yana cewa ni ne addu'a ko ansuwar addu'ar kakana annabi ibrahim wana ba'ath fihim rasulan minhum yatu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim shine abin da annabi ibrahim ya roƙa yana roƙa Allah ko da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi rabbana ba'ath fihim rasulan minhum daga muhimman mumayyizatuna na farko yatlu alaihim ayatika manzo wanda zai dinga karanto musu ayoyinka kaga ya iya karatu kenan na'am wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata kuma ya sanashe su ya koya musu rubutu da azanci tarjumanul qur'ani na'am sayyidina ibnu abbas na'am wa yu'allimuhum alkitaba malamai sun yi sabani me Allah yake nufi da yu'allimuhum alkitaba saboda an kace alqur'ani dai to yatlu alaihim ayatika menene wannan ayatuka ba qur'ani ba shine to in ka yadda yatlu alaihim ayatika alqur'ani ne to yaya wayu allimuhumul kitaba zai sake zama alqur'ani ba zai zama yatlu alaihim ayatika a ce alqur'ani kenan sannan kuma a sake zuwa wayu allimuhumul kitaba sannan a sake cewa alqur'ani na'am wannan ya zama gwaranci da gaske
Al-Qur'ani kwa bilisanin arabiyin mubini. Al-Qur'ani baba gwa litafi bane. Litafi ne wanda Allah ya zarangwana a cikin sa, wanda wannan gwaninta ta tana daga fuskokin gajiyarwarsa gabaye. Abin dariya nan da sati guda wani ya turo mu wani tabbabbe. Waya haƙiƙi ce nan wai sukan Al-Qur'ani yake. Shi sai ya tabbatar da cewa Al-Qur'ani babu wata gwaninta a ciki, bai kuma gagari a zo da irinsa ba. To irin wannan shashashan ma bai ma kamata mutum ya waiwaye shi ba, bari har a ce za a da ba shashasha ba ne, da wanda za a yi waiwaya ne a ba shi ansa, abu guda kullum zai mana. Ba mu san duk wani surutu da zai zo da shi, kawo naka Qur'ani shikenan. An gama magana, zo da naka, a za a iya bai gagara ba, to zo da shi, kawo magana. An magana an gama, amma ta shi kai ta wani surun bahana, wata surun bahana kai jawo na soshi ma baka iya ba, larabcin baka san shi ba, ba abin da ka fahimta, matsayin dan firamare ma baka zama kai ne zaka zo kana magana akan Al-Qur'ani. To da haka Al-Qur'ani salo ne wanda Allah ya gwada zargwana a cikinsa, ba zai a samu irin wannan ba. Allah ya ce ya tulu alaihimu ayatika, manzan da zai dinga karanto musu ayoyinka a ce nami ayoyin Al-Qur'ani, sannan kuma ya sake cewa wayu allimuhumul kitaba, kuma ya sanar da su Al-Qur'ani. To me bambancin ya tulu alaihimu ayatika da kuma yuallimuhumul kitaba? Dan kowanne ka ce Al-Qur'ani kenan, ya zama hasilul hasili. Wa hanka a zancen masu hankali ba a samun irin wannan, bari zancen rabbul izzati. Wal hikmata, yake kuma koyar da su azanci suna kenan ta sayyidina Rasulullahi. To dan haka abinda nasa Al-Qur'ani yake da shi sayyidina Rasulullahi a mema koyawa al'umma ne alitabar rubutu. Da haka Ibnu Abbas ya tarjuma Al-Qur'ani, da haka ya fassara wannan aya, ya tulu alaihimu ayatika Al-Qur'ani, yuallimuhumul kitaba, yace ya koya musu rubutu. To wanda bai iya ba zai koyar da waninsa, ko ka ce a ai sawa yayi, wasu yake sawa, eh mun ji ya sa su, amma ya sa a koya wasu yana nan yana zaune bai iya ba kuma bai koya ba. In alkhairi ne a rubutu, ya sa a koyar da wasu a halin da shi bai iya ba kuma bai kokarin ya koya ba shi, wannan abu ba zai hankaltu ba. Wannan abu karshe nan a Ali Imran, zamu kuma Allah tabaraka ta'ala yana faɗa, ya amsa wannan addu'a ta sayyidina Ibrahim, kad manna Allahu 'ala al-mu'mini idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wa hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Da rantsuwa Allah yana cewa yayi baiwa a bisa mu'minai idh ba'atha fihim rasulan, yayin da ya aiko manzo cikin su, min anfusihim, daga jinsin su, bil adama, ba daga jinsin mala'iku ba, ba daga wani jinsi na daban ba, a jinsin dan adam. Yatlu alaihimu ayatihi, wanda yake karanto musu ayoyin Allah. Me kenan yake karanto musu Al-Qur'ani? Wa yuzakkihim, yake tsarkake su zahiran wa batina, sufanci kenan. Wasu jahilai wai su ba za su yadda akwai sufanci Al-Qur'ani ba, sai sun ji an ce Qadiriyya, sai ka ji wa'ad da aka ambaci Qadiriyya, ko ka ji wa'ad da aka ambaci Tijjaniyya, ko ka ji wa'ad da aka ambaci Shazaliyya, ko Arusiyya, ko Naqshbandiyya, ko Nasiriyya, wai sai a sanar ne suka ji an ambaci ɗari. To ko za ka ji wa'ad da ta faɗi tafsiri? To Allah ya gafara.
ko ayata ta fadi nahau ko ayata ta fadi usulul fiqi ko ayata ta fadi musnadul hadisi duk ilmin muzalunci ba wanda kake neman sai ka ji sunan sa kalubalo a cikin alqur'ani te sufanci to wani ilimi ne na sunanci alqur'ani ambace shi kalubalo bare ka nemi sai ka ji sunan sufanci ko sai ka ji sunan qadiriyya ko sai ka ji sunan azaliya ko sai ka ji sunan samaniya sannan zaka yadda sufanci alqur'ani yazo inda duk ka ji zakihim ba shi da wata fassa illa sufanci ya wayu zakihim saboda shi ubangiji ba zahiri kurin na bayi yake nema su bauta masa a zahiri ba a da zahirinsu da batininsu yake neman su bauta masa duk ibadar da zaka yi Allah ya za kurin nasibinka a cikin ibadar zahiri ne yanzu in sallah ce ka tsaya kurin tsaya zaka yi kikam ka karanto abin da zaka karanto ba tare da zuciyarka tana hangen tana karantar abin da kake karanta akan harshen naka ka surmanya ka tafi kai ruku'i ka dago ka surmanya ka tafi kai sujjada ka zauna har ka zo kai tahiyya ka ce assalamu alaikum to muddin wannan ayyukan kai a wajen Allah ba kai sallah ba sai kai sallar a wajen faqihai kai sallah in kai haka amma a wajen Allah sallar faqihai ita kadai ba sallah bace sai sallar da ta hada tsakanin fiqhu da tasawuf sallar da kana yin ta ne da zahirinka da batininka wannan ita ce sallah shi yasa a kullun ubangiji ba sallar kai tsaye yake cewa ai ba wato iqama Allah baya cewa sallu in ya tashi umannin da mai sallah aqimus salata yake ce aqimus salata saboda ya nuna cewa sallar tana da wasu tanade tanade tana da wasu tsarauce tsarauce wanda ba sulungudin din zahirin sigogin sallah yake ne ba sai sallar da ta cika waɗannan sharuɗa ta cika waɗannan ladubba ita ce sallar da yake nema da gare mu dan haka a kullun zaka ji cewa yake aqimus salata aqimus salata aqimus salata to laqad manallahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لذلك يتلو عليهم آياته شيني القرآن ينا كرنتو الأمسة القرآن يعلمهم الكتاب كما كمد ابن عباس يبعون ده شيئة تنكا أتكين ديكا نمفسرو رندا ما سفسر أسكى وانا آية فسر سيدنا ابن عباس يتشي إنغا تتشيه ita ce za ta dace da siyaki na alqur'ani ita da za ta dace da fasaha da balaga da balaga da bayani na alqur'ani wa yu'allimuhum alkitaba yana koyar da su alhatta rubutu to wannan gashi nan har wai a cikin suratul juma'a والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال في سورة الجمعة شيني سركن دا يأيكو منزو أتشن الأمر دا بتأي كراتوبة بتأي ربطوبة لا ينفسروا ريكنا in kaga dama kuma ka dau wata fassara shine sarkin da ya aiko manzo a cikin al'ummar da asalinta ta zo a cikin ƙaryar birnin Makka wato al'ummar ummul qura birnin Makka kenan ummul qura wato ya aiko manzo a cikin al'ummar da take zaune a ummul qura in zaka yi nisba zuwa ummul qura a larabce ummiyu zaka ci mazaunin ummul qura in za a yi nisba a kira shi to za a ce masa ummiyu ne in kuma za ka yi jam'in ummiyu sai ka ce ummiyuna to dan haka zai iya daukan wannan wannan dai ba asa filummiyina wato
asakinina fi ummil qura mazauna uwar burai uwar garuruwa wani gari ne wannan birnin makka to shine sarki da aiko manzo a cikin mutanen makka in kaga da ka fasara aka an fasara da in kuma kaga da kace ba asa filummina ya aiko a cikin al'ummar da a gabanin sa bata iya karatu da rubutu ba su waye wannan al'umma larabawa minhum daga cikin su daga jumlar su su nan miyuna wato da haka anan shi ana kiransa da annabiyul ummi ba dan cewa ummiyanci tufa ce ke bantacciya da shi ba in ka dauke shi da dayan waɗannan koshi idan ka dauka ana nufin ummi da manar rashin iya karatu da rubutu to an kira shi ummi ne ba dan shi akan kansa bai iya karatu da rubutu a an kira shi ummi saboda a fito da shi daga cikin al'ummar da take ummiya dan haka saboda Allah ya kira shi ya ce ba ta fil ummiyina sulan minhum wato min al ummiyina wa in kana fi nafsi ummiya lakinnahu min al ummiyina to dan haka idan shi ma a nisba dan ganta zuwa ga wannan umma da Allah ya fito da shi daga cikin su a kira shi da ummi sai sa umma da cikin ta ummi saboda an fito da shi daga cikin ummiyu to dan haka nisba sa za ta tashi ummi komai gwaninta ta rubu kuwa komai gwaninta ta iya karatu Allah ce za ka iya kiransa da haka tun al'ummar da ya bayyana a cikin su ummiya ce wato in an kira da annabiyul ummi wato ana nufin ba annabin da iya karatu ko bai iya rubutu ba annabin da Allah ya fito da shi daga cikin waɗanda ba su iya karatu ba su iya rubutu ba annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummar da bata iya karatu ba bata iya rubutu ba amin dan haka mallam yake cewa annabi mai takama da wahayi annabi mai takama da wahayi amma ba abu ne kyakkyawa ba a sakarwa manzo Allah cewa bai iya karatu bai iya rubutu ba wal iyazu billah wal iyazu billah ai shi yafi kowa iya karatu yafi kowa iya rubutu tunda shi yafi kowa ilimi wa 'allamaka ma la takunt ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka azim to waye yace muku daga jumlar abin Allah yace 'allamaka ma la takunt ta'lam babu karatu babu rubutu ai shi abin farko ma da aka koya masa karatu da rubutu da koyan karatu ba ya karanto alqur'ani ai ya iya karanto alqur'ani saboda an koyar da shi alqur'ani saboda an karanta da shi alqur'ani ya iya rubutu dan haka har ya koyar da al'ummar sa rubutu yu'allimuhum alkitab babban abin da masu kuskuran cewa ma'aikin Allah bai iya karatu ba bai iya rubutu ba Allah kiyaye shi Allah wa bakar sifa abinda suka kuskure shi suke wannan kasassa suke wannan kubara ayati ta alqur'ani wa man tatlu min qablihi min kitab wa la tahuttuhu bi yamini idan tartab mubtilu surah al-ankabut wannan aya ita suke kuskure fahimtar ta sai su yaba mu aikin Allah wannan kazamar sifa in sun ji Allah ya kira shi alladhina yattabi'una an-nabiy al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati sai su dauka sai ce a ai bai iya karatu ba bai iya rubutu ba saboda ga abin da aya take cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuttuhu bi yaminika idan lartabul mubtilin to abin da suka manta
ko suka makance gabarin ganin sa aya abu bi ta koyi ga ma'aikin Allah ta kore karanto dukkan wani abun karantowa kamar da ta kore rubutu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam abu na farko kenan annabi shi ma suka kance gabarin sa wannan korewa da Allah ya a haƙin ma'aikin Allah ta kore tilawa ita ce abu na farko wacce aya ta kore ga a haƙin ma'aikin Allah ma kunta tatlu kafin ma ambaci haddi tilawa aka kore a haƙin manzon Allah ma kunta tatlu sannan kuma aka ce wala tahtuhu to sun makance sai suka dauka kullu rubutu aka kore ga baran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga arha abu suka ga abu zuru aya ko inda amita din wannan wato kasaba da suka faru to da alqur'ani ya gama rubuza kansa da kasa gashi nan ubangiji yana cewa karman Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu min anfusihim yatlu alayhim ayatihi huwa alladhi ba'atha lumina rasulan min yatlu alayhim ayatihi anna yati yatlu alayhim ayatihi yatlu alayhim ayatihi yatlu alayhim ayati sannan kuma ana an tatlu a ce an ce yatlu an kuma aka ce kunta tatlu barka sa da kai wannan korewa ba korewa ce mutlaka ba korewa ce wacce ubangiji tabaraka ta'ala ya aidance ta wata mudda ubangiji ya ce min qabli kafin sokar wahayi gare ka rasulullah ma kunta tatlu min qablihi kitabi ba wani littafi da kake kanto ya rasulullah kafin sokar alqur'ani wala takhutu ba wani littafi da kake rubutawa kafin saukar alqur'ani daga abubuwan nan da bi da aka kora haƙin manzon Allah da tilawa da kitaba an kaidance su da min qablihi to ina kai qablihi tunda har Allah sai kafin saukar alqur'ani wannan abu da kore korewar a iya muddada ta gabaci saukar ka alqur'ani ne to ya mu da tabi wasa da alqur'ani to ashe in ka kunta ka kace har bayan sauka alqur'ani manzon Allah baya tilawar komai manzon Allah baya rubutun komai kai wallah ƙarya gaskiya Allah bai ce haka ba abinda Allah ya ce manzon Allah baya rubutu ayaye in kafin sauka alqur'ani bai faɗa abin mutlaki ba yace kafin sau alqur'ani rasulullahi baka karatu baka rubutu to in ce manzo Allah har bayan sauka alqur'ani baya karatu baya rubutu kai ƙarya wa kai wa ƙarya kuma Allah kai wa subhanallah haka sai dai Allah ya yiwa malaman su tinte suka muna fahimtar wannan aya suka muzan tafsirar ta har suka gina akan wannan gurbataccen fassara ta suka gina kasasabar cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba bai iya rubutu ba ba da Allah ya kore iya karatu rubutu a haƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam korewa mutlaka ya tawalilillah abinda aka ce kafin sauka wahayi gare shi ya in kuma da ya zama wannan mutlaki ne ko to har sai ya zama to alqur'ani da karatu ga mutanen makka ga kowanne balarabi a zamanin sa da wanda ma balarabi ba waye ke karanto alqur'ani kenan waye karanto al'ummar alqur'ani annabi to ai ta ce kuma kun tatulu me ya bus baka wudda dan akan cewa za Allah bai ci karanto alqur'ani ba amma suke kafa hujja da ita akan cewa manzo Allah bai taba rubutu ba ba rubutu kurin aka kore ba an kore rubutu an kore karatu in za ka yadda da aya sai ka yadda da ita gaba daya amma ba ka raba ka dau rabi ka bar rabi ba haka in za ka fa hujja da wannan aya kan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama
baya rubutu har bayan saukar wahayi, to ashe ma baya tilawa har bayan wahayi. Saboda nassin ayar kenan, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan labtabal mubtilun. To wannan matsala ba sai na ci gaba da fada a cikin ta ba. Yan wannan makaranta na tabbatar a koshe suke da fahimtar wannan matsala. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma saboda irin yanda wannan duhun kan da dama daga al'umma a kansa suke tafi, daga duk sanda na zo ba zan tsallake ba sai na numfasa numfasa a kan amin amin amin. Saboda in za ka yi sulhu adabi a janibin manzon Allah ka yi kana sani, in kuma za ka komo kan daidai ka komo kan daidai. La nabiyya ba'adi, ma'akin Allah yana cewa daga abinda Ubangiji tabaraka ta'ala ya bani, ni kadai ne da wannan a cikin annabawa, ni ne na ƙarshen annabawa, ni ne cikamakon annabawa, babu wani annabi a bayana. To wannan cika sawar annabta, babu wani annabi da yake cikamakon annabawa, in ji ma'akin Allah sai shi. Utitu jawami al-kalimi wa khawatimahu, sannan daga irin kebantar da Allah ya min wace bai ba wani annabi ba a gabani na, babu kuma annabin dama a bayana. To Ubangiji ya bani matattaran kalmomi, wato zance ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallama yana alayi na salo irin salon Al-Qur'ani, matattaran kalmomi, kalma guda ɗaya amma sai a yi warƙa dubu akan sharhinta. Wa ulimtu khazanatan nari, sannan kuma an bani khawatimahu, an bani kuma ƙurunƙus ɗin zancen, an ba manzon Allah matattaran kalmomi, sannan kuma an ba shi ƙurunƙus ɗin zance. Idan ya yi magana an gama take, babu mai iya tada maganarsa, kuma babu mai iya zuwa da wata magana kuma wacce ta fi tasa. Tasa ita ce makura, maganarsa ita ce matuƙa. In ya yi magana to an yi ta an gaba. Wa hamalata al'arshi, an sanar da ni, ulimtu khazanatan nari, an sanar da ni, Ubangiji ya sanar da ni mala'iku masu tsaron wuta, na san su sun sani, wanda babu wani annabi da Allah ya bashi wannan. Sannan kuma an sanar da ni mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, su ma na san su sun sani, babu wani annabi da aka bashi wannan. Wa an ibn Umar radiyallahu anhu, arwaito ga sayyidina Abdullah ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, buistu da uban, na'am, buistu baina yaday sa'ati, shugaba ya ce an aiko ni dab da tashin alƙiyama. Sanda aka aiko ni saura iris alƙiyama ta tashi. Shi ma nan a kullum ina yi muku bayanin abin da zai fara zuwa a tunanin mutane. Maji Allah yana cewa an aiko ni dab da tashin alƙiyama, a wani kuma zancen nasa yana cewa an aiko ni da tashin alƙiyama kamar haka, ya nuna da sababa da wusta, ya ce kamar yadda kuka ga tsakanin yatsun nan guda biyu, ga wannan ga wannan, ai ƙarshen kusanci kenan. Wato kusancinsa da alƙiyama ba kamar kusancin wannan da wannan ba, ba kamar kusancin wannan da wannan ba, a kamar kusancin wannan da wannan. Gani gata da kai gaba ɗaya ba. To in ma shi ɗin ka ɗauka ai duk ba ta sauya zane, amma ni na fi ɗaukan cewa ma gani gata ka hatai ne, kamar kusancin da ke tsakanin waɗannan yatsun guda biyu shi ne.
Na'am. To anan sai mutun sai ya kamar rude. Na'am. Sai ga ah yaya an ce dab da tashin alkiyama. An ce gashi ga tashin alkiyama. Amma yau da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1400 da yan kai. Hijira. Saboda hijirar sa ma yau shekara 1442 da hijira. To fa. To in muka dau shekara 13 da ta gabaci hijira muka dora ta akan wannan 43 da 2 za mu samu 55 kenan da kuma 10 Madina da 10 Madina a ai zancan aikowa na'am malaka zancan aikowa ne to na'am yau da aiko mu ake Allah shekara 1000 ake magana da 455 adadin shekarar aiko mu ake Allah shekara 1455 na'am sune adadin shekarun aiko manzon Allah na'am to yana cewa dab aka aiko ni tashin alkiyama ga ni gata amma kuma yau gashi har an shekara 1455 ga alqur'ani yana fa iqtarabat as-sa'atu na'am wa shaqqa alkiyama ta kusa saura kiris wani to daga ma alamar kusancin nata wannan mu'jiza da aka ba sayyidina rasulullahi take cewar wata haka na san alqur'ani ya fada na'am iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar to amma ya akai har yau shi ne tana nan a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan saukar alqur'anin shekara 1455 to wannan saboda ma'aikin Allah yana magana daidai da wanda Allah sanar da shi na'am ubangiji yana magana daidai da nasa ilimin wane mutum abin zai fito gare ka a wannan lokacin namu din da wannan itiradin zai iya bullowa a kuma wannan zamanin aka fi samun amsar da za a bayar mafi gamsarwa to algabtu mala abin da zaka tambayi kanka na'am to wai jin shekarun duniyar nawa tukuna lallai lallai ita rayuwar shekarar ta nawa in ka san shekarar rayuwar duniya nawa to a sannan ne zaka gane idan alqur'ani ya ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar ko in ma ake Allah ya ce bu'istu bayna yaday as-sa'ati ko bu'istu ana was-sa'ata kahataini na'am to a sannan zaka gane me Allah yake nufi ko me ma'aikin sa yake nufi na'am abin da yau malaman science suke magana akai shekarun duniya ana maganar shekara kimanin biliyan 5 subhanallah shekara biliyan 5 ake magana to yanzu a cikin abin da ya rayu shekara biliyan 5 sai aka zo aka yi shekara 1455 me aka yi ba abin da aka yi ko sakan an yi a ciki ba a wannan agogon mai lissafin shekara biliyan 5 in aka yi shekara 1455 sakan ma an yi ko sakan ba yi ba ko sakan ba yi ba subhanallah to da wannan zaka fahimci me ma'aikin Allah yake nufi me manzon Allah yake nufi da haka alkiyama kamar da Allah yake faɗa la yujalli hali waqtaha illa hu ba ne iya gaya maka gasan da za a tashi alkiyama shi kadai aka gaya masa ko a ce su su biyu da shi da jibrilu da shugaban halitta da jibrilu sun san yaushe za a yi alkiyama amma ba a izinin su faɗa ba naka da jibrilu ya zo yana tambaya sa matar sa'atu da ya tashi ba shi amsa bai ce Allahu alamu ba bai ce ban sani ba sai ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il sai masa kamar giga zana ya zaka tashi balli wane mutum yace ni da kake tambayar ai ban fika sani ba ai kai ma ka sani
in so kake da fada kai fara fada shine abin da yake nufi da mal mas'ul an hadi alama min as-sa'il yana rabin dukkanin su da shi sun sani amma kuma sai ya tayar da shi yana nuna cewa Allah bai izinin a fada ba naka ba zai bashi wannan amsar ba da bai sani ba da ba a sanar da shi ba ana tambayar sa zai ce Allahu a'lam ko ya ce a ban sani ba ba a sanar da ni ba amma bai ce ba a sanar da ni ba bai ce Allah shine masani ba sai ce a ban fi ka sani ba amin wa fi riwayat ibn wahb daka yana da fagagen da an samu malaman da da suka ji tumbatsa ta ilimi sun danyi wani rarrafe to sun yi mamare-mamare malamai da dama sun yi lalibe cikin duhu su mamuro yaushe alkiyama za ta tashi to shekara nawa ta rage wa duniya ai alkiyama to duk mamare-mamare nan da suka yi babu wanda ya canka la ilaha illallah saboda duk malaman da suka yi wannan ba na so ni ce sun yi kankan ba Allah ya tauna to amma wannan mamare-mamaren da suka yi duk mamare-mamaren da suka yi lokacin ya zo ya wuce shikenan ga duniya daram dane mutum Allah ya tauna rayuwa ma kamar yanzu ne ma ake ta to ma utitun min al-ilmi na'am illa qalila na'am ilmuha inda rabbi na'am na'am wa fi riwayat ibn wahab ya zo cikin riwayar mallan dan wahabu annahu sallallahu alaihi wa sallama qal cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya fada qala allah ta'ala ubangiji madaukaki ya fada sal ya muhammadu ya shugaba ka tambayi abinda duk zaka tambaya ka roki abinda duk zaka roka mu baka wa qultu ma as'alu ya rabbi ka ji masa ne na'am la ilaha illallah subhanallah la ilaha illallah wannan amsa ita ta nuna yafi kowa sanin Allah la ilaha illallah shine yafi kowa sanin Allah la ilaha illallah aka bude masa karimcin aka bude kofar karimcin an hai aka ce roki abinda duk kake so ai maka waye in banda shugaba sallallahu alaihi wasallama mahalicci zai masa wannan bai shiga jido ai da gaskiya lodin bukace bukace yana talaftawa yana talaftawa ana bashi wannan dama da ya tashi shi kuma sai ya ce ubangiji me zan roke ka sai ya maida abin ga ubangiji sai yake roƙon shi ubangijin ya gaya masa abin da zai roƙe shi roƙi abin da duk kake so mu baka sai ce to ubangiji me zan roƙe ka wato bai san ma shi me zai roƙa ba dan haka yana roƙon a sanar da shi me ya kamata ya roƙa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sayyidi ya rasul ittakhasta ibrahima khalila to daga dai irin karimcin ka ubangiji na san ka riƙi annabi ibrahim badadin ka wa kallamta musa taklima irin karimcin ka da falalaka na san ka zantar da annabi musa kai zance da shi kai ba da wasiɗa ba da kai sai shi wastafaita nuha a irin falalaka daga ƴan uwana annabawa na san ka zaɓi annabi nuhu ka kira shi da cewa zaɓaɓɓen ka ne inna allaha astafa adama wa nuhan na'am wa ataita sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi duk daga irin karimcinka da falalarka annabi sulaimana kuma ka ce ka bashi ka ta fara mulki hamshakin mulki gawurtacce sarauta wacce ka ce ba za ka sake ba wani bawa irin wannan faffaɗan mulki na annabi sulaimana ba a bayansa qala allah ya roƙe ka haka qala allah ta'ala sai ubangiji tabaraka ta'ala ya ce da shugaba ma a'daituka khairun min zalika ce to shikenan albishirin ka ba ma sai ka roke ni ba ce na baka abinda duk yafi wannan da na basu
Hadaituka lakawthara daga abinda na baka wanda duk yafi wannan din da na ba wadancan da suka gabace ka na baka alkausar na'am waja'altu ismaka an yi sabani ga Allah yake nufi da alkausar na'am Allah ya tabbata inna a'tainaka alkausar na'am magana mafi shura cewa tabki wanda yake a tsakiyar aljanna wanda Allah ya ba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda ɗan aljanna insha Allah za mu je mu shahada da shi da kan annaba zuwa kan mu'mine zuwa siddiqai zuwa shahidai zuwa mu'mine zuwa musulmi na'am duk za mu sha shi Allah ya sa insha Allah na'am to magana mafi shura an ce shine alkautar na'am akwai kuma wata magana da take cewa shi kansa alqur'ani shine alkautar na'am akwai kuma wasu fassara fassara na'am Allah ya tabbata waja'altu ismaka ma ismi yunada bihi fi jawfi samai sannan na sanya sunanka tare da sunana na gwama sunanka da sunana inda duk aka ambace ni sai an ambace ka kai ma daga hatta a cikin masarautata ta sama masarautar sammai bakwai masarautar kursiyu masarautar al'arshi masarautar sidratul muntaha irin yanda ake ambato na a cikin waɗannan masarautu na sama kai ma Muhammadu haka ake ambata ka la ilaha illallah wato yana daga ibadar mala'iku ba ambatan Allah kurin ba sai sun ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin sammai waju'ilatil ardu tahuran laka wa li ummatika to da haka da sama da ƙasa duk in ambaci Allah sai in ambaci wannan babban bawa nasa sayyidina Rasulullah in za mu yi sallah sai mun ambace shi kai yayin da ma za a gayyato masallatan su zo ga sallah sai an ambace shi in an zo ana kintsi kowa yana samun taɗamara zai tsunduma cikin sallar sai an ambace shi in an tsunduma a cikin sallar sai an ambace shi in za a fita daga cikin sallar sai an ambace shi in an sallame daga sallar sai an ambace shi sallallahu alaihi wasallam ita ko sallah ita ce ƙololuwar ibada Allah babu ibada da ta kai sallah na'am to ƙololuwar ibada da muke wa Allah ubangiji ya bautar da mu da bayan ambatansa sai mun ambaci ma'aikinsa sallallahu hatta a cikin bautar da muke masa la ilaha illallah abu zata nazar hancin waɗannan kidahuman da ba fahimci komai ba wala daga littafin Allah wala daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai har su dinga cewa wai musulmi wai sun wuce gona da iri na'am wai wajen girman manzon Allah an wuce ana wuce gona da iri ana wuce gona da iri yaushe aka zo gonar ma ba ne mutu bare har a wuce ta wannan gona ai ta yi wa bayi nisa ba a ma zo ta ba ba ne mutu bare har a wuce ta la ilaha illallah haqiqatul rasuli na'am laysat tu'rafu na'am wala bidalwin min uquli tu'rafu na'am Allah kadai shi ya san kayan sa Allah na'am abu dai guda Allah ya dora mu akai baki Allah ya koyar da mu tare da duk darajojin da Allah ya ba sayyidina Rasulullah tare da duk girman da Allah ya ba sayyidina Rasulullah amma yana nan dai a matsayin sa na bawan Allah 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 duk girman da aka baya duk daukakar da aka baya duk matsayin da aka baya duk kusancin da aka baya duk kaunar da ake masa bawa ne dai Allah na mahalicci la ilaha illallah kuma wannan shine cikar daukakar na'am shine cikan girma shine cikar matsayin shine cikar kusancin bawa ne bawan nawa na Allah na Allah na'am waju'ilati al-ardu tahuran laka wa li ummatika haka na daga abinda Allah ya bawa shugaba kamar da yake tahaddisi da nima ubangiji yake gaya mana ubangiji ya ce da shi na sanya duniya gaba ɗayanta wato tsarka gare ka kuma mai tsarkakewa gare ka da al'umarka na'am daga a ko'ina za ku iya tsayawa na yi muku izini ku tsaya a ko'ina a bayan ƙasa ku gaishe ni ku bauta min sannan kuma na yi muku izini
kowane nau'in fuskar ƙasa za ku iya shafa ku tsarkaku a yayin da za ku gaishe da in kun rasa ruwa da za ku tsarkaka da shi. Na'am. Wa ghafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Kai kadai ne a dukkanin bayi na lamince maka gafara. Na gafarta maka gaba ɗayan abin da yake daga gare ka da wanda ya gabata da wanda ya jinkirta. Ba anta tamshi fil nas. Komai kaga dama zaka iya yi min. Ba kai laifi ba in kai. La ilaha illallah. Duk abin da kai min na gafarta maka dan haka baka da laifi a waje na komai zaka yi. La ilaha illallah. Fa anta tamshi fil nas maghfuran laka. Da aka bashi wannan shi kuma yayi sai ce afala aqulu abdan shakura. Da aka bashi ɗanci aka bashi dama aka bude masa komai duk abin da yaga dama yayi an gama masa gafara ba abin da zai yi Allah ya caje shi da shi. Sai fa kowa bin Allah. Sai fa kowa tsoron Allah. Sai fa kowa bautar Allah. Aka tambaye shi aka ce yaya bayan Allah ya ce ya gafarta maka da wanda ya gabata da wanda ya jinkirta ya kake ta wannan haƙilo na bautar Allah sai ya ce afala aqulu abdan shakura. Allah wanda yake tsareta zindiƙan da suke ƙaryar ma'arifa ta Ubangiji suke ƙaryar kusanci da Ubangiji su ce wai sun taka wani matsayi a ma'arifa ta Ubangiji sun kai wani matsayi a sanin Ubangiji su dinga alfasha suna ma sha irin yanda ransu take so ta wani matsayi ne su sun kai shi makaritan banza. Na'am. Zindiƙai. Na'am. Ai wanda ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah shi ya fi kowa tsoron Allah. Na'am. Wanda ya fi kowa girma a wajen Allah shi ya fi kowa bin Allah. Na'am. Da haka aikinsu shi yake ƙaryata su yake nuna babu tsinannu a cikin bayi irinsu babu manisata gaburan Allah irinsu gwargwadon kusancinka ga Allah gwargwadon binka ga Allah gwargwadon kusancinka ga Allah gwargwadon tsoronka ga Allah gwargwadon kusancinka ga Allah gwargwadon saninka ga Allah. Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama inna akramakum indallahi atqakum. Na'am. Amin. Da haka ƴan ɗariƙa su shiga taitayinsu. Ba za a samu matsayi a wajen Allah da saɓawa Allah ba. Ba kowa bawa yake a wajen Allah ba a lokacin da ya taka dokar Allah. Ba a bakin komai bawa yake ba lokacin da ya kangara ya yi faskara ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Bawa zai zama wani abu gwargwadon yanda ya bi Allah. Zai zama wani abu gwargwadon yanda ya bauta wa Allah. Zai zama wani abu gwargwadon yanda ya ɗaukaka mahaliccinsa ya girmama mahaliccinsa. Amma ya za a yi ba wa yulaƙanta mahaliccinsa sannan kuma ya zama maɗaukaki a wajen mahalicci. Allah ya wafaƙa da mu Allah ya ba mu istiƙama. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin. Fa anta tamshi fil nas maghfuran laka wa lam asna dhalika li ahadin qablaka. Kai kadai ne a dukkan bayin da na halitta in ji Ubangiji ya Muhammadu kai kadai kake tafi a cikin bayi ba wanda an masa gafara. Gafara wacce babu wata tantama a kai kai kake da garantin gafara an yafe maka komai an gafarta maka komai a dukkan bayi da na halitta in ji Allah babu bawan da ne wannan sai kai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya sayyidi ya rasulullah. Waja'altu quluba ummatika masahifaha. Daga irin abin da na baka kai kadai na bawa a cikin sauran annabawa da manzanni da suka gabace ka na sanya zukatan al'umarka ta zama su ne littattafan al'umarta littattafai da suke ɗauke da littafinka. Wato yana nufin dukkan littattafan da ya saukar ga al'umatan da suka gabace mu na annabawan da suka gabace sayyidina rasulullahi babu wani littafi da Allah ya buɗe ƙirazan wata al'umma da iya hore musu haddace da tsere wannan littafi na Allah sai littafin da aka saukar wa sayyidina rasulullahi sallallahu ba al'ummar da aka bata haddar littafinta sai ummatu muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. At-taura bata samu wannan ba
injila ba ta samu wannan ba zabura ba ta samu wannan ba sahu ibrahima ba su samu wannan ba babu wani littafi da Allah ya saukar wanda ya samu wannan sai alqur'ani babu wata al'umma da Allah ya karrama ta albarkacin annabin da ya ba ta wannan baiwa ce ummar muhammadi sallallahu alaihi wasallam babu annabin da Allah ya ba wa al'umma sa irin wannan baiwa sai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na kuma kaga wannan mu'jiza ta sayyidina rasulullahi wannan kutusiya a kullun dada bayyana take tare da wato magaji haka al'ada take amma babu nan mu'jiza alqur'ani ita mu'jiza ta alqur'ani babu magaji magaji a cikin ta ba ne mutum kullun dadayin gaba take amma da hada alqur'ani kin yanda Allah ya sakhari hada alqur'ani a wannan zamanin ba a taba sai ba ba ne mutum kane maddatan da ake so a wannan zamanin ba taba samun irin su ba la ilaha illallah a zamanin da su wuce ba ne wajen yawan da itqanin da tajwidin kuma gwanintar yau in ka ji irin yanda wasu aka hure musu alqur'anin ɗan yara mutsi yau kamar ɗan tsan amma sai ka ji ya haddace alqur'ani daga baqara zuwa nasi sai ka ji a datsu aya a can a jeho masa sai ka ji ya cafka a jeho a cafo ta a can sai ka ji ya cafka ya dora akai a cafko waccan sai ma ya dinga faɗa ma shafin alqur'anin ma nusuha kaza ga da kalmar da shafi na kaza ya fara shafi na kaza ga da kalmar da ya fara ga da kalmar da ya kare wannan abin da suke yin ai ko computer ma ba za ta yi shi ba gaskiya ne ito dama an sai ta ba me ba za ta yi ba ba lallai ta yi sauri ba amma dai zuwa yau ban ga an mata irin wannan setting da zai irin wannan abin da ake ba musamman sauri ba ta yi sauri ba za ta yi sauri a za ta yi za ta yi za ta yi sauri illa dai su kansu masu tsara computer da ita ba ita take yin kanta da kanta take tsara kanta da kanta ba sai an tsara mata kamar a kuce babbaga uce ta ne mutum sai abin da aka tsara mata sai abin da aka shirya mata wa habbatu laka shafa'ataka to wannan hususiya ce ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ubangiji yana cewa na ɓoye maka cetonka wato yana nufin ceto mafi girma ash-shafa'atul uzma al-maqamul mahmud wanda wannan matsayi ne na ƙasaita na bajinta na nuna isa a gurina wanda ba annabin da na ba wannan matsayi sai kai ya rasulullahi walam uhabbiha li nabiyyin ghayraka ban boye wani annabi wannan matsayina al-maqamul mahmud da ash-shafa'atul uzma ba sai kai ya rasulullahi ko me yake nabi da boye wannan baka da banki Allah ya gafarta maka na'u da akwai to baka da ajiya akwai akwai ka shi kurkun maji yanzu sai aka yi sa'a sai wani alhaji ya kawo ma hadiya ta ramadanin nan sai aka kawo ma rabin miliyan alhamdulillah ya za ka yi zan adana ta za ka yi me adanawa to kaga ka ɓoye wannan ɓoyewar ita ce adanawa adanawar to in so kake ka ji na sauya kalma to adanawa Allah ya gafarta maka na'am galiban ai abinda za ka adana shi ai ɓoye shin kake shi yasa kusan suke tashi kusan kunne guda da ɓoyewa da adanawa Allah ya gafarta maka idan kana so ka adana abu ba fito da shi fili kake gaskiya ne ɓoye shi kake gaskiya ne na'am wa fi hadisin akhara rawahu huzaimatu
ya yi cikin wani hadisin wanda sayyidina Huzaifatu ibn al-Yamani ya rawaito basharani ya ni rabbahu azza wa jalla shugaba sallallahu alaihi wasallama yace awwalu man yayi min al-bishara yana nufin waye masa al-bisharar mahalicin sa azza wa jalla na'am awwalu man yadkhulu al-jannata ma'i min ummati 70,000 yayi min al-bishara da cewa farkon tawaga ta farko ayarin farko bangabangar da za ta rufa manzon Allah baya tawagar VIP wato shiga aljanna diban farko wannan rundunar wacce insha Allah muna cikin ta albarka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am ma kulli alfin 70,000 wato mutun ne muhammadi zababbe har mutun 70,000 zuwa ne mutun tare da kowace ma kulli alfin 70 tare da kowace dubu akwai wata 70,000 din ba ne mutum wannan wata kila in muka bi keke da keken lafazin hadisin zai zama 70,000 sau 70 kenan to to zai iya yiwa kuma ya zama abinda ma'aikin Allah yake nufi ya zama ma'aikin Allah yana nufin wato 70,000 sau dubu to sau dubu zai kuma iya yiwa wata kila kuma ya zama ana nufin 70,000 ne sau 70,000 yawa ra wannan eh to amma abinda zaka lura da shi ga gaba ɗayan masu shiga aljanna na al'umma sai ake magana ba to ana magana zababbu yan sahun farko to a cikin shiga to haka idan mun dauka cewa 70,000 sau 70 ake nufi za mu samu miliyan 4 kenan da 900 da 900 Allah ya gafarta mana idan kuma muka dauka cewa ana nufin 70,000 ne sau 1000 to za mu samu miliyan 70 kenan to Allah ya gafarta in kuma muka dauka cewa 70,000 ne sau 70,000 ake nufi to za mu samu biliyan 4 da miliyan 900 na wannan ga to wallahu a'lam wanne ne aihin abinda shugaban yake nufi a ciki ko ma dai wanne ne ake nufi idan miliyan 4 ce idan miliyan 70 din ce idan biliyan din ce Allah ya sa muna da amin laysa alaihim hisab wannan wadannan NBIP ne tawagar manzon Allah ce tawaga ce ta yan farma wani mutum alfarma alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah bai sai la ilaha illallah ya Allah wa man tama li dawis sa'adati sa'ad na'am wa atani Allah ka bar mu da manzon Allah duniya da lahira amin Allah ka hada mu da manzon Allah duniya da lahira amin Allah ka tashe mu ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amin wa atani Allah taju'a ummati amanan min al-ahwali ya khayr alimi bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayr raimi wa salli al-muhtari min ar-rahimi shadi'i al-wara yawman idha amru jatta الله الصلاة على الله أديري